sadaka bisa billah ya dan girman Allah ya na ya ka Allah ya shi da ni Allah sana wani kamar na gane. Ye? Ni ne? Ya gida. Na ga a san dai baki gane da ba ko? Ni kin san ba a garin nan nake kuma na zuwa ne domin na taɓa zuciya ma nan amma ban haɗa biyu da Allah ya haɗa ni da ki. Okay. Kai ba a garin ne kake? A ni ba a garin nan nake. No ai kawai nan area ma na shigo ne dai zan je wajen wani abokina. Saboda baki ga mota ta ma tana can bakin hanya na da saboda bana so kin gana da irin kwatoci ne ba abin in ba yake dan ba ki samu lamba ki saboda na sai okay to na gode zan I call you later Okay. yawa to na gode Thank kin ya gida wallahi Allah ya na ganka ko an wallahi kin san da yake na abu na ba da ya ta an mota ta abu na ajiya muna zuwa saki ne wajen mai gadi kin san da mai na zuwa saki ki ka kowan kama babba na zo abun nan ya da ni ba na yi mamakin gani a ka ce mu ba a nan wallahi na zo a sai wannan anan muka haɗu wallahi na zo an sayar da ki ne wani abun nan saboda ina so in je mota ta gobe ina so in je Abuja daga can kan Okay, to ni bari na wuce. amma dai da abincinka Yana suka ma ana kira. ya fito mana Almajiri. da abincinka almajiri to ai ina ina an sa ne abincin Abincin shi ne? abincin ni almajiri ne zaka bani abinci kaga nayi kamar almajiri kai kakkare na mun bayan Allah ka yi na mu'amala zaka yi almajiri da Allah ka ansa abincinka in ka gama nan da Allah ka dauka ki ga Ai, kana nufin shi almajiri. almajiri ne kin gaji Sai mun da bai shi ba makarantar a su garin.